Fa jam'iyyar ADC ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana gaskiya ga 'yan Najeriya kan ainihin dalilin da suka sa aka yi gaggawar sauya shugabannin rundunonin tsaron Najeriya. A wata sanarwa da mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa Malam Bolaji Abdullahi ya fitar, ADC ta bayyana damuwa kan yadda aka yi wannan canji a daidai lokacin da ake raɗe-raɗin yunkurin juyin mulki a ƙasar. Abdullahi ya ce ko da yake shugaban ƙasa na da ikon yin irin waɗannan canje-canje, amma abin damuwa ne ganin cewa naɗa a matsayin shugaban sojojin ƙasa shekara ɗaya da ta wuce. Bolaji ya ƙara da cewa irin wannan mataki yana da tasiri mai zurfi ga zaman lafiyar rundunar tsaro, don haka bai kamata a ɗauke shi ba tare da hujja mai ƙarfi ba. To fa jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ce za ta kai korafi gaban kungiyar ci gaban kasashen yammacin Afirka ECOWAS da sauran kasashen duniya akan hare-haren da ake kai wa mambobinta a sassa daban-daban na Najeriya. Kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, jam'iyyar ta bayyana cewa irin waɗannan hare-haren sun zama ruwan dare a jihohin da APC ke mulki, abin da ke nuna alamar kokarin mulkushe jam'iyyun adawa kafin babban zaben shekara ta 2027. Mai magana da yawun jam'iyyar ADC na ƙasa Bolaji Abdullahi ya zargi jam'iyyar APC da hana 'yan adawa damar bayyana ra'ayinsu, yana mai cewa hakan na iya kai kasar ga zaɓe mai cike da tashin hankali a shekarar ta 2027. Rahotanni sun bayyana cewa farashin buhun shinkafa ta gida da ta waje ya faɗi warwas a kasuwannin jihar Lagos sakamakon kayan da ake shiga da su birnin. Rahoton wanda kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya tattara ya ce a yanzu farashin shinkafa a birnin Lagos baya wuce daga naira 55,000 zuwa naira 70,000. To fa majalisa ta amince da kirkiro jihohi guda 6 a Najeriya. Kwamitin haɗin gwiwa na majalisar dattawa da ta wakilan Najeriya kan yi wa kundin tsarin mulkin kasar garan bawul ya amince da kirkiro jihohi guda 6. Wannan na cikin matsayar da aka cimawa a ƙarshen taron ƙarawa juna sani na kwana biyu, wanda mataimakin majalisar dattawa sanata Barau Ai Jibrin da mataimakin shugaban majalisar wakilai Benjamin Kalu suka jagoranta a jihar Lagos. Kwamitin ya tattauna ne kan bukatu guda 69 ciki har da bukatar kirkiro jihohi guda 55 da bukatar a kirkiri kananan hukumomi kimanin 278 kamar yadda jaridar Daily Trust mai zaman kanta ta rawaito. A game da bukatar kirkiro jihohi 55 da aka gabatar a ranar Asabar, kwamitin ya amince da kirkiro jihohi guda 6 a dukkan shiyoyin kasar guda 6. Idan aka amince da kirkirar sababbin jihohi, Najeriya za ta zama tana da jihohi kimanin 42 kenan. Yanzu hukumar Hisba a jihar Kano ta dakatar da daura auren mai wushirya da kuma yar guda daya, wannan wadan wanda yake yin kwamadi da ita. Shin a tunaninku menene yasa hukumar Hisba ta dakatar da wannan daurin aure da kotu ta bada umarnin daurawa? To fa tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa ya ki tsayar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai don ya gaje shi a shekara ta 2007 ne saboda rashin gogewarsa a siyasa. Obasanjo ya bayyana haka ne a Abeokuta jihar Ogun, inda ya ce wancan lokacin tsohon ministan sufurin jiragen sama na Najeriya Osita Chidoka ya ba shawarar ɗaukar El-Rufai, sai dai ya mayar da martanin cewa akwai buƙatar ya ƙara samun gogewa. Obasanjo dai ya tsayar da marigayi Umar Musa Yar'adua a matsayin wanda zai gaje shi bayan sauka daga shugabancin Najeriya a shekara ta 2007.